Bara na kira baby na tukunnan dan ji labarin ta. Hello? Hey, Alhaji. Okay, I'm so na manta ma fa she ke zan kira. Na zalayin Alhaji ya lala. Yake? Kai normal ba baby, ya labari a gida. Kina hutawa baby, 2 days kin yi shiru kawai. Ina neman ki, ina so mu yi magana amma shiru ne, babba labarin ki. Ya haka ne baby wai? Eh? Mu ne da ran so samu dan samu wannan abun da aka saba, kin gane ai. Wallahi baby ki riga kin sa abubuwan sai a hankali. Total ɗinta ina ta jiran ki. Na so yake mun yawo da ke zamu haɗu ma gaba ɗaya na ji shiru. Amma ya hakika ya mu haka ne. Eh? No, ba na jin ki fa tukunna, dan dakata ya ki ji ina Are you acting film? Yes. Okay, mana gaskiya ne amma kuma bari tukunna yanzu ina zuwa, ina ga ko bluetooth na ne ba caji, bari in kira ki a waya ka ne. No, ba matsala, bari in kira ki haka dai kawai. To dan amma kina ji ba, bari na kira Alhaji tukunna, ya dan bar min wani sako kadan, in na kira zan fada miki. Baki da matsala ke dai kan, baki da matsala kawai. Agode, no, bari na kira Alhaji, bluetooth din ma ba caji, bari na kira shi haka dai. Hello? Alan guru Alhaji. Ya gajiya Alhaji. Kai sanu da Alhaji, gaskiya komai normal Alhaji, ba matsalan komai fa. Wallahi komai normal Alhaji, baka da damuwa, komai ya mike. Ai Alhaji nake baka labari, komai fa normal ne fa. Yawwa ya iyalin. Kai dai karka baka da damuwa Alhaji, an saka normal an sa guba fa ya isa Alhaji a cikin abincin nan. Yadda ko an cika da babban kula aka juya akan na babban kulan nan, kowa ya ci zai mutu Alhaji. Wallahi kowa ya ci zai mutu, karka damu damuwa Alhaji. Ai yadda na faɗa ma ban ci amanan ka ba Alhaji. Ko bera ba zai fi su mutuwan wahala ba. Mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji, ai na faɗa maka ko kai dai kawai karka damu Alhaji. Wa alaikum assalam. Ina zuwa. Alhaji karka damu. Yawwa ina jika. Kana maganin guba? Guba ya mi damuwanka da kasuwa na kuma tukunna ma har ma ina so in baka amsa. Me ya faru? Ura uba, to Allah kai kan bera ma sai ya bi ka mutuwa mutuwar da zaka yi kai kan ai taka ta kare. Wai dan Allah tambaye ka ma. Ni ga wannan abin da shine ba mai guba ne a ciki, za a kai ma wasu ne fa wanda suka ma Alhaji cuta, su za a kai ma, za a ci mutuncin su, za a ba mamaki. Kai kuma ga ka dan iska Kodayi ba, ka zo ka sa hannu ka rinka ci ba, gashin ka ya bushe dan banza. Za ka gane ba dai ka dan iska bane? Ai za ka yi bayani yau, za ka yi bayani yau, ko mutuwa za ka yi nake baka labari. Ba mai to ma ba likitan da ya kwace ka, nan da sakon 3 za ka iya mutuwa kai ka. Dan banza ashe dan banza, ai dama irin ku nake wa, ba komai a cikin abincin nan dan iska. Kai ba kanka da gangan nai ma hakan, na san ba komai. Allah ba kuma komai a ciki. Ai gobe ka ƙara ma wani, ba kai dan iska ba.